Kasan idan aka wata kuguwar ba uwa ba ba ɗa ba, shehu na jalala kana jamal bai rabe ba bai ado ba. Kana bai da tsaci ko kuma inda ake nufi maraba, wanda duk ya bar shi uwa tarbanga ta inda zai amfanan. Mai jawa gaje zara ne malam, tare zaman ka. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Kasan idan aka wata kuguwar ba uwa ba ba ɗa ba, shehu na jalala kana jamal bai rabe ba bai ado ba. Kana bai da tsaci ko kuma inda ake nufi maraba, wanda duk ya bar shi uwa tarbanga ta inda zai amfanan ba. Lalla Allah la ilaha. To bi izini kamar ma mai ba su mai alif da madan ba, himmar shauka da daban Ahmad Abdallah bai kai ba. Inda na zaga ba ya zama haka ne da abin da ban ce ba, ga abin da ba gani da ido ba idan su ba ta ba. Ka guziri ga wanda ya zo ya rika abu mu zaji kowa ba, yanzu kama ake canza wasu ba da ido kamar ja ba. Wanda ya raina malam mutu ta ni da maganar shi bai sha ba, wanda mutum butulun butu ne mai shehu bai ma kowa ba. Allah Allah la ilaha. To ba ka sani a ba mu sani mai ne haka ba hakan ne ba, lokacin mun ka zo ka rike shi ka so shi ka daina bambar ba. Bai da ta cikin komai baka ji shi da mai karatu ba, ba shi da malami na rubutun alƙalami ba zai zo ba. Kai duba su fata wannan gausi karka tsaya cikin su ba, ya zama shi gabanin shi daga shi yake ba wuya ne ba. In ka ji shehu ya balama kama ba ka san karatu ba, ko da ruwanka ya fi ruwan kula dai ka bari ana tuba malam, da ana tuba kai wani mutum. To ya fi uwa kamar ce kowa ya ka sani ka tsadan ba, shi ya kai maɗa da uwa da uban haka ba su face ba. Ga shi da ji da magun kallo ka ji ba na idanu ba, ko a saman bakwai aka kage ka baka ji ga iri ne ba. To fita kaɗan ka ganewa baya cika kurkura saba, ko ajiyan ina aka jada isa ta saba a ga daidai ba. 'Ya'yan mu da 'ya'yan albasu ma sun yi basi ba, da kamar su face kaga su ba suna zati yana a can gaba. Yara gaban kai dai malam, kai bari in amayin fadi a da ra'ayi ziniki na kai duba, shawu dukan sani a duka mai ne duka ba faɗi ba. Shi ya halitta kwan zakara ba wanda aka yi da kaza ba, jartafiya yake wajen ko ba masu kama da kwali ba. An yi batu da dama mun gi muji da ka ba kunan zaba, ka san wanda zai kawo maganar ka jira shi zai karba. Kai mata ka zaji bakinsa Hausa ba gwagware ba, ko yaran ka ne asalin Allah ba ka zagi babur ba. Shi ma yare to kai komai yare a cikin gauci masanan suna duba, warware sabulun wanki malam ka fito muna gaba. Zakiru zikiri aka zashi da shi ba yawaita kwaɗayi ba, bartabatin sani a cikin shehu za ka sadu ba duba. Tare gamar alam mu kula mu bari wani bai iya mai ba, inda ka san akwai haka babu take banka tanke kowa ba. Na mun sanin a soyayyar gausi bai kai ma uku ba, shi ya saka muke magana da nufi izini ba sai ni kawo ba. Allah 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 la ilaha. To bi da biyar ka kwace bakwai ka da bakwai ana baba, ko da takwas ka ɗauko goma jika ka ga masu attauba. Barke jakar sani mai zaka faɗa a cikin sababi ba, ya wuce inda zaka tuna su bi ba soke gwarze ba. Kuma biyan da shehu ya tara sun wuce kunkuruta ba, su magana akan su kula in ka haɗe ba ka ga daidai ba. Sai na fashin baki kai soyayyar ka ba za mu zaga ba, inda kake anan muke sai dai gane akan ake gwarba ma, nan ake gwarba ma. Kai da yawa suna neman gun sai ba su ba wai ba, masu zuwa shai Ibrahimu ne ke kai su ba ne ba, masu zama na ta ya tuba iyar su bai kau ba. Ko
ka ji ko kai ra ka shewa gaban haka ba fadina ba lawa gida wa lawa dawa gausi yake ba na ne ba rute bake kake a dago da kafa ya saka ka jin harba kar da shaɗa ya daka kaje ka ji shehu bai kai ba launa batu kamar wata dama ce ga masu yawan duba mal to wanda ya kalli shewa amalin ta kan sayewa ba shi ba wanda ya kalli shewa a mai baiwa kan sayewa ba shi ba wanda ya kalli shewa a mai san annabi ba rage ɗaya ba kada alima kullu unasu ma sharabahu wata kowa shi mu fahimci tarayyarsa da mu ba ta zama zance ba kana akan mu dana bari mu ga kanmu wani sa ba shi ba so da akwai ababen soyayya duba laila majnun ba wanda kare ya kalla sai ya tuna da bako ga laifi ba malam yara malam wakaji ta tawagar ka dan wannan shehi bai kala da sako ba yanda ka ganshi shi ke kallon ka ba idan kake yi ba kuma ka mu saka matso mu gani kallina mu ba ciki ba zaka ga wata jaranza a ciki ta ba wai ba kuma da shi ya rabu da bara ba za a ba shi ba ɗaya ba kana idan ka ji ka kana a rashi haka yake ba wai ba fike na ka alƙalamin zana ban ga mai saka mu ji ba tun daga alimar zare muka sha daga shiru ba wani dan tsoro ba kuma ba ya sake towa da baka tabo a daidai ba shehu guda yake kabar yaduwar ku a yanzu ba yau ba karkabu masu tsewa soyayyar sadana ne ka daba kan ka wuka gaje kada da wanda ba su ji wasu gaba na ran sai da bibiyar malam mutunta mai duba na ran sai da wawayarsa da ra'iyarsa mi duba na ran sai da kafiyarsa da shi duka bar rage ɗaya ba barhama kulli ne kowa ya musa bai kai mu kalla ba la ilaha illallah ladanu masallacin gausi sallah yake raba limamin masallaci na maka sallah yake duba mamu masu bin wasu limaman na amerikan tamba su sallah suke gun wannan shehi ba su wuce mamu ba kowa mabi ne in ka kiji ai baka ki kalla ba dan da ka gane wannan mai tafiya da ba zai sakaita ba saka fahimta tar ma jubi ba ta wuce roƙo ba kai ta kanka in ka ki masu ma za su ja ka ba nan ba Allah nan ba Allah tashi shehu ba nan ba dole ake warai kai har sun ba zuciya tana kwaba karka biye mata inda har ba ta bai suka kalla ba zaki ko yabo tuni sun wuce ba a ƙasar mu ba sama ba kar a je naka in ka bari aka ji za ka hausa sharƙan ba kai mi duba ga wannan jagora shehu kana mi duba yau jimiri mai ya kwance rawani bai tsaya a kwance ba ya je inda kausul fardi yake abu mai kake duba shawati kuma kano yake amma bai kiye ce ba malama ne ba kai yara zaman da mushirlaji ba dan Senegal ya zamo ba nan ba neman shehu shine aikin sa bai tsawo da allo ba shi ya uza mai tumbin ilimi shi abin ba zai faɗi ba inda ya kalli shehu gida ya taho ba a kuma karatun ba ai a Kano muke dukkan sha'anin shehi nan kanan duba sun yawa su shehi mai hula sani kafa garin ba Musa kalla an babbara jiya ba ita muke duba ba shehi balarabe alje gawi mai kake nufi ba mali ya ko ahali na gurin to wanda ya gane shehi na katuri ɗahirin da ba ɗaya ba shi da tija ne ma ya wuce kai da uban ka ba wai ba bai da abun faɗi ko ya tuna ban da shehu mi duba Abdullahi Jafaru komai ne ya saki ya sadan ba sanin awalu sanin awalu sanin awalu sanin awalu shehu sanin awalu sanin awalu sanin awalu sanin awalu nan ba ma sanin awalu ya gagara ne da abin da ba san ba sai dai ka sani ba a gado a bara ba wai ba su ne wanda sun ka zamo mafaɗa da faɗinsa ba shi ba sun yawa da dama ba ta yin da abubuwa raba ba shawa abubakar sirri
so ta mamace batiya ba mai tafiya saba dare rana da abishi ne tuba shi ka ce akan ce ko ya ce ya kaba kan ne ba ya gigi da ya ce mai daraja mai kake jira a baba ma sho bala'i ne to baba lamini ya baba lamini baba lamini ya baba lamini baba lamini ya baba lamini ya baba lamini babu la'amni mai gidan zikirin nan ba ma mai gidan zikirin nan ba mai gidan zikirin nan ba ya baba ya baba ya baba ya baba lamini abula abula sai tuba ma abula to baba lamini ne ko bawa na ki kana baka ba naga abubuwan duk inda ake shehu za shi ba wai ba tare suke shiga birni daji bai ga shehu ba wanda ya haifi sai dan dai fatu baba ba ka ne ba kai da batu da dama shehun nan ma a da surin raba shehu musa jidila kuna nan bai kama da wasa ba kai da ganin sa kasan haku yake ka kuyu bujutu ba a idrisu baban abdullahi kiransa bai kau ba har yau ne mutum ya idrisu ya idi ko gaba fulatanin faira shi shekarun sama ba sa faɗu ba ya kai haka ne sanadin gausi bai ikan komai ba shata wanda ke katsinan duko na gana shi ba ɗaya ba waka ta karshe shehu yawa ban hana ku nema ba wannan inda sa aya manufar ma a shehu sai tuba wanda ya kore zancen nimi ya canza muna tuba wanda ya zagi diwanin shehu shi ma muna tuba barhama ya wuce zagi da yabo ba faɗa da malam tun badaran sha su cikin su fata ne ladabi a gaban abin duba gausala a azam koren tafki tekunan take kurba dan abdalla ahmadu suna na jahilin masoyi ba shewa ne musassafa maka isha kula ta har dan balalo ba da mahaifina dukula su ba dan naka ya ibrahimu ya ibrahimu ya ibrahimu ya ibrahimu ya ibrahimu innani ma matarani shugula tide ya barahami sai udna wal umami zalbi yudatu sawami wa adna sabi kad baka azaka lidami munta al akadami asabil wilayat al fiqami mubtada ashabu ibrahim misbah zalami bailu kad amata nala kull alami sarabar wa bahran baina haywanun wajami ibutu yun wa kutubin wa bunani ilminami malabi malakin wa malum ba marwe kullu dami kam qadimin sara maqduman wa takan sara ami ruba mamlukin malikan sara marfu al maqami ruba maqmuli jairan jitu fawqa al ruba madomin ganiya ta alafu kallani kama ulaba mamadu san asalamu dona katame kama yabina ala qabla al-i'tiqaf kalmarami kama nasara asalamu min bayru dalbole bil imami dinu wudin qawiyan da'iman dona sarami sabu qaumun kiyarun mulukum bilalami shugulun billahi daban aw sifatina awasami ilmum irfani mal anbiya duna malami سلمان تسلم وإلا تدك سؤال إمامي وقدرات الحياة بجبار وقت مامي وهو في كل وقت بالترك والكتام عبيتك لما قد كفانا منا يعني قد كفاني وبودين إلى يوم القيامة ركباني وبودين إلى يوم القيامة ركباني وبودين إلى يوم القيامة إنني ما تراني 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 شغلت بي يا برهاني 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 شغلت بي يا برهاني شغلت بي يا برهاني